Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau zai mana bayani akan yadda zaka cire security code wanda ka manta a cikin wayarka ba tare da ka rasa komai da ke cikin wayar ba. Idan wannan ne shigarka na farko, za mu so kafin mu shiga cikin bidiyon ka daure ka danna mana subscribe domin samun ƙwarin gwiwa. Mun gode. Madalla. Da farko dai ya kasance kana da kwamfuta mai kyau, laptop ko kuma desktop. Daga nan sai ka nemi software na Miracle Box da kuma Miracle Box Driver. Daga nan sai ka buɗe kamar haka. Farko za ka shiga, idan wayar MTK ce za ka shiga MTK, sai ka zo ka yi tikin ɗin read or log/ime, sai ka shiga start button, sai ka yi connecting ɗin wayarka. Za ta fara reading kamar haka. Tana wannan reading ɗin kamar haka, za ta baka asalin nambobin da aka sa a kamanta ɗin, kamar yadda za ta nuna gashi nan a jan rubutu ta ba da unlock code, ga nambobin nan ta ba da wanda su ne za ka sa su buɗe maka wannan security ɗin da ka sa. Sannan ta gama za ta nuna maka ma har da IMEI na wayar naka. In ta haka, daga nan sai ka cire batiri, ka mayar da batiri ɗin sai ka kunna, sai ka yi amfani da wannan nambobi da ka gani a gurin, wanda nan gurin unlock code ɗin nan a jan rubutu, sai ka cire. In ka so za ka iya canjawa, ko in ka tuna sai ka yi amfani da shi a haka.